La radio Rayhan KebbiShiri sur les 99.9 MHz. This is the English service of Rayhan Radio 99.9 FM, 7 the people. Handing you over to our Hausa broadcast service on Rayhan Radio, Rahabar Al-Umar. Rahamar al'umma kan mita 99.9 zangon FM ke yi wa masu sauraron talale marhabin zuwa ga sashen Hausar Rayhan Radio. A dakace mu. Assalamu alaikum masu sauraro, barka da warhaka kuma barka da sake zuwa wani sabon shirin na gidan rediyon Rayhan mita 99.9 zangon FM da ke nan birnin Kebbi, Nigeria. A yau muna farin cikin gabatar muku da wannan shiri na musamman wanda kamfanin KEDCO wato Kaduna Electricity Distribution Company mai watsa lantarki zuwa ga al'umma da kuma masana'antu a nan yankin Kaduna, Sokoto, Zamfara da kuma nan Kebbi ta ɗauki nauyin gabatar muku. To musabbabin wannan shirin dai na farko akwai manya-manyan jagorori na wannan kamfani ta KEDCO wanda a cikin wannan satin sun yi rangadi zuwa jihohi guda 3 wayanda suke kusanci da mu nan. Akwai Zamfara, akwai Sokoto, akwai kuma nan Kebbi inda suka yi ziyara yau da safe. A cikin lokacin wannan ziyarar nasu sun kai gaisuwa fada mai martaba sarkin Gandu, sun kuma je Argungu inda suka je ziyarar ban girma fada mai martaba sarkin Kabi, suka kuma dawo suka yi muhawara da al'umma a wurin da ake ce ma Presidential Lodge inda suka tattauna da al'umma baki daya game da korafe-korafensu da kuma rawar da suke ganin ya kamata wannan kamfanin ta taka. A tare da mu dai a cikin ɗakin firan namu yau akwai mai girma chairman na kamfanin KEDCO wato Alhaji Abbas Jega a Jan Gwandu. Ranka yi dai barka da zuwa. Yawa, assalamu alaikum, barkanmu da wani. To banda shi kuma akwai jagororin da suke tare da shi kamar guda 5. Akwai manajan director na wannan kamfanin. Ranka ya dai ko masu sauraron mu suna iya sanin tare da wa muke. Sunana Yusuf Usman Yahaya. Assalamu alaikum jama'a. Barka da zuwa. To banda shi kuma akwai Abubakar Jimeta. Assalamu alaikum. Abubakar Jimeta shine Chief Marketing and Revenue Assurance Officer. Wato shugaban sashen kasuwanci kenan. Kasuwanci. To tare da su kuma a cikin ɗakin akwai Assalamu alaikum, akwai injiniya Bello Musa wanda ke shine shugaban rarraba wutar lantarki a Kaduna Electric. Masha Allah. Sai na ƙarshen da yake tare da su. Jama'a assalamu alaikum, sunana injiniya Aliyu Abbas, ni ne Chief Customer Relation Officer, shugaban ayyuka na Kaduna Electric. To masha Allah. To kaman a yau kamar kullum dai zamu gabatar da shirin tare da abokin aiki na Alhaji Lawal Suleiman, sunana Sa'id Kafinta. To ranka ya Allah ya taimaki mai girma chairman. Jama'a da yawa za su yi mamaki kullum al'umma suna hurɗa
da mutanen kamfaninku, amma daga masu hada wuta sai kuma masu yankarta. Sai ga shi kun zo kun irin wannan rangadi, kun kuma haɗu da al'umma ku da kanku. Menene dalili na musabbabin wannan irin tafiya haka? To alhamdulillah mun gode da wannan tambayar. A kwanan nan an samu canji a shugabancin kamfanin. An canza board din, gwamnati a cikin basirar ta canza board din, kuma an kawo sabon manajan director. To amma sauran ma'aikatan duk sanannu ne, kuma duk sun san wannan area din da kuma ayyukan da ake yi. To a cikin sabon kudirin sababbin board da aka kawo da kuma MD din, sai muka ga ya dace abubuwan da ake gaya mana a office mu zo mu gani da idon ko kuma mu ji da kunnen mu, shi meye matsalolin da ke tsakanin mu da mutanen da muke hulɗa da su, meye kuma muke yi daidai don mu ƙara. To shine musabbabin da muka ce bari mu fito da ku da kanku mu zo mu gani da idon mu ji da kunnen mu, yaya hulɗar mu take da mutane, yaya matsalolin suke, me za mu iya yi. To kuma gaskiya mun ji daɗin zuwa Kebbi don mun tabbatar da cewa gida muka zo, an karɓe mu kuma an ba mu shawarwari, kuma an ƙara mana ƙarfin gwiwa a wannan tafiyar. Masha Allah. To Allah ya tambaye ka mai girma MD, kamar yadda ciyaman ya ce an ce an jinjina muku kwarai, jama'a jihar Kebbi suna tabbatar da cewa kuna kamfanin ku kun fifita, haka wasu jihohin suke gani. Ko ɗazu da muke gidan gwamnati, shi mai kansa mai girma gwamna ya ce ya haɗu da gwamnoni suna tambayan shi cewa me yasa aka fifita jihar Kebbi a sama da wasu a wurin samar da wutan lantarki, inda muke samun awa 20 har sama da haka, in dai ba wani matsala ake samu ba. To ranka dai akwai wani abu ne da jihar Kebbi take da na musamman da yasa kuke mata wannan gata haka mai girma MD? Na gode. Tabbas akwai abubuwan da Kebbi State Government suke wanda ya sa samun wuta a nan jihar Kebbi ya fi sauran jihohin da muke da harkoki, ko kuwa a ce ma fiye da gaba da nan ma a Najeriya. Muna godiya ga irin gana wanda muke da Kebbi State Government da irin goyon baya da taimakawa da suke game da ci gaban aikinmu da kuma irin kayayyakin aikin da ake taimakawa da su ga lokacin da ya zama Kaduna Electric ba za mu iya cikin gaggawa a maida wasu kayayyakin aikin da ya kamata a maida su ba. Haka muke, kuma abin da yana daga cikin abin da ya sa a nan Kebbi State waɗansu ko mafi yawan jihohin samun wuta. To mai girma MD, har yanzu dai ba zan rabu da kai ba. Gashi an ce cewa an fifita jihar Kebbi a wurin samar da wutar lantarki da kamfanin ku yake, amma duk da haka kuma akwai su masu shan wutar lantarkin al'umma da muke fira da su, musamman a cikin wannan ɗakin na firan namu a kulle yaumin. Abinda suke nunawa shine su ba su sani ba, su sukan ba da kuɗi akan a yi gyare-gyaren wasu kayan aiki, wani lokaci sukan samu matsaloli, a ce transformer ta lalace sai sun haɗa wani gudunmuwa, bancin wannan kamfanin an ce mai zaman kanta ne. Sai ya kasance cewa yanzu wannan fitowar da kuka yi a wasu bayanan da kuka yi ɗazu, an gani kuma an samu sahihin gaskiya cewa lallai kudaden nan a cikin abin da ake samu na naira 100, naira 20 ne kawai ke tsayawa a kamfanin, kuma ƙarshen wata ana samun matsala, inda ku kuke da abin da ake ce ma monthly cycle yake, ana ce da shi gashi da suna billing cycle. Shin wannan billing cycle din menene shi, wanda zai sa ma'aikacin gwamnati ya ce cewa ba a biya albashi ba amma an zo an matsa mai za a yake mai wuta? Menene billing cycle ranka? Abin da daman za mu so masu sauraro su fahimta shine harkar wutan lantarki kasuwanci muke. Ana sayan wutan ne, mu ba da wutan, karshen wata kuma mu karɓa kuɗin
mu mai da kasuwa dan wata mai zuwa ya zama ana iya koma kasuwa. Wato sai da muku ake kukan kwarai kwa. Kwastomominmu akwai dai challenges da muke da na karban kudin wuta, wanda duk taimakon da muke samu da Kebbi State Government ba sa delay kuma ba sa rike biyan kudin wuta a cikin jihohin da muke da muke hurda da su. Wannan kuma misali ne ga sauran kwastomomin namu na biyan kudin wuta kan lokaci. To maganan billing cycle shine daman a kan wata muke samun invoice ga waɗanda suke sayar mana da wuta. Wata yana karewa gwamnati za ta baku bil ɗin wutan da ta baku? Ba alatti, za a tura mana bil ɗin na wutan da muka sha, wanda muka rarraba jama'a, wanda kuma muna kokarin karɓa kuɗin a hannun jama'a mu mai da kasuwa. Sai su ɗan ɗaga muku kafa kaɗan? Babu ɗagan kafa gaskiya, saboda wannan invoice yana zuwa da yake zuwa, kuma duk kuɗin da ban mai da kasuwa ba akwai ma haraji 4%. Na san kasuwanci ne ranka ne, amma irin kudaden da kuke mikawa ga masu sai da muku wuta, wato wannan bangaren da yake hannun gwamnati har yanzu, kudaden za su kai kamar nawa? A Kebbi State suna biliyan 47, cikin wata biyu wata uku da suka wuce mun kai biliyan 49, yanzu muna neman biliyan 50. Abinda ake baku bil kenan ko abinda kuke aikawa? Kudin mu dai a nan Kebbi da ba mu karba ba, biliyan 47 tun da aka fara Kaduna Electric Company, Kaduna Electric har yau kudi ne da mun kasa karba mu mai da kasuwa, wanda kuma ake bin. To masha Allah, wato wannan batun bashi din an yi ta aje gaba a dawo baya. Masu sayan wuta hannunku yawancin mutane ana cewa ba su biya, to sai kasance akwai basussuka a hannun mutane. To wannan shafin da aka bude na kedko, waɗannan basussukan za ku nemi a biya su ne koko akwai yafewa a ciki? Assalamu alaikum. Maganar bashi ko kuma yadda yanayin kudin yake, a takaice kashi uku ne bangaren wuta. Bangaren sarrafawa, bangaren dako, da mu masu rabawa. To amma mu masu rabawa mu ne a ƙasa da mu ne muke mu'amala da jama'a. Customer bai san waye sarrafa wuta ba, bai san waya ya ɗauko ta ya dakwanta ba. To amma mu kudin da muke karba muna karɓar wa duka ne, muna karɓar wa wanda suka dakwanta, muna karɓar wa wanda suka sarrafa ta, ba wai yawa ba kuma kudin Kaduna Electric bane kawai. To ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su gane kenan. To sabida haka maganar kaga bashi da mutane ba su biya ba, kaga bashi ne na masu dako, bashi ne na masu sarrafa wuta. To kaga magana yafiya ba mu ma da hurumin da zamu yi wannan. Kuma me ke tara bashi? Na maka bil 10,000, ka biya ni 2,000, kaga ka ɗauko 7,000. Kuma yawanci abokan hudun mu masu shan wutan nan da yawa suna ganin in suka biya 2,000 nan suna ga kawai su sun biya kudin wuta. Yanda MD ya faɗa, mu in ba mu biya ba akwai haraji akan wannan 7,000 kuma har 4%. Wato a takaice in na fahimce ka abinda kake nuyi, duk watan da gwamnati wurin inda ake masana'antar kera wutar, ce mata haka, in ta ba ku bil na naira 10, in kun ka ashi naira 2 wurin mu kuka mika musu, saura naira 8, za a bi ku bashi har da ruwa na kashi 4 kowane wata, za a kara mu kashi 4 a kan shi. Kuma ba a yadda mu dora kwastama ruwa ba masu amfani da haka yake. To haka matsalar yake. To shi yasa za ga wannan bashi yana ta taruwa, kamar yadda MD ya faɗa yanzu akwai maganan kusan an tafi kusan biliyan 50 a jihar Kebbi kawai. Wannan Kebbi ne kawai. Ba mu yi maganar Sokoto ba, ba mu yi maganar Zamfara ba, ba mu yi maganar Kaduna ba. To wannan yanayi da ake ciki, ga kuma sabon mita kuna samun mutane. To yaya za a yi a anshi waɗannan kuɗin da wannan sabuwar mita, tunda in na biya kawai za a samu mita? Sannan ita wannan mita shin kyauta ce ko sayan ta za a yi? Akwai program gwamnati da take roni
kashi biyu ne. Akwai abu da ake kira national mass metering. National mass metering kyauta ne, za a sa maka wuta, za a sama mita yawwa. Sannan kuma akwai meter asset provider scheme. Wannan national mass metering ai mita ba zai samu kowa lokaci guda ba, to kashi-kashi ake, ana bi gurbi ne ana sawa. To in ana gurbin inda nake a customer ana sawa, sai ka zo daga wani gurbin ba a kai wajen ba, ka fahimta? To sai ka je ta map, to a wannan mapin za ka siya, saboda ba a je wajen ka ba tukuna. Amma in ka siya kana so, ka zo ka ce ka gaji ba ka san estimated billing, kai ga kudin ka a sa maka mita. To amma in ka biya din, mu kuma za mu bayar maka da kudin mita ka ta wuta. In ka siya mita 100,000, in ka zo yanzu za ka siya, in za ka siya kudin wuta za ka siya credit, sai a ƙara maka, in kaman ka siya ta 5,000 sai a ƙara maka na 2,000 a kai. Har sai ka biya, kuma saboda saboda an biya kudin mita, saboda mutane kar wani ya zo tana ce aini na siya mita ta, zan tashi daga gidan nan zan tafi da mita ta. To alhamdulillah, ga injiniya nan gefe shi kuma na bangaren marketing ko, wato inda ake saye da sayarwa. Wannan injiniya mai bada wuta ne. Mai bada wuta ne, ni ne marketing. To kai ne marketing din. To wai wane ne da hurumin kafa farashin wuta? Ku ne kuke zabtar abinda kuka so kawai ku zabga mana, ko kuma ya harkar? Ba mu isa ba. To gwamnati ne. To ba mu da hurumin ƙara kwabo ɗaya ko rage kwabo ɗaya. Duk da wannan magana bashi da ruwa da abin da aka yi, ba ku kuke faɗan nawa ne kilowatt guda na wuta ba? Ba mu bane, muna da regulator, su ake kira NAC, National Electricity Regulatory Commission. Zan dan maishe mu baya kaɗan, kila wurin chairman zan ce, wato a da mun san discourse kamar yadda ake kiran kamfani ne, yanzu sai muka samu labarin gwamnati ta ansa. To idan muka dubi yanzu wanga sabon page da aka bude, muka dubi inda aka fito, menene za ku kawo muna daban wanda zai kyautata wutar lantarki a nan jihar Kebbi? To assalamu alaikum. Amin. Abin da kenan shine gwamnatin tarayya ta Najeriya tana da kyakkyawan niyya ganin cewa 'yan Najeriya sun samu wuta ingantacciya kuma a koda yaushe kamar yadda ake samu a sauran kasashen duniya har ma makwabtanmu. To matsalar da kenan shine ana ta kullum fitowa da sababbin hanyoyi na irin kamar na mita din nan, na gyaran wayoyin da ke ɗaukar wutan nan, to amma sai ana samun cikas saboda wasu ba sa yin aikin yadda ya kamata. To shi ke sa misali zaka ga an karbi kuɗi daga banki, an je an sayo kaya, an sa mitoci ko an yi wasu abubuwa, amma kuɗin bai dawo ba. To kaga ita banki ba za ta iya yafewa ba, saboda ka banki za ta ce a maimakon kuɗinta bari ta ɗauki kamfanin har sai kuɗinta ya dawo. To ana muhara yanzu tsakanin gwamnati da bankunan da suka yi irin wannan, ta yadda kamfanin na za su sake koma hannun 'yan kasuwa, saboda ba a so kamfanin wuta ko kuma lantarki yana rike kuma a hannun banki, don karfin bankunan zai karu kenan, bayan dai suna rike da kudin jama'a kuma su zo su rike lantarki. To gwamnati ba ta so a bankuna su rike lantarki. To amma dai abinda zan tabbatar ma jama'a shine ni na gani kuma na tabbatar gwamnatin tarayya tana da shiri daban-daban na yadda za a ƙara samun ingancin wuta a Najeriya, amma sai fa mutane sun kiyaye cewa in ka sha wuta ka biya. Dai in ana shan wuta ba a biya, duk wani shiri da za a yi na samun wuta ko na gyara wuta a sami shi zai zama na banza, ba za a ci nasara ba. Masha Allah. Ina ganin dan baka bi mu bane wurin wannan rangadin, shi ma mai sauraro zan so in dan wayar da kashi a yadda zan shaida ma. Ka fahimta? Wato wayannan kamfuna yadda shi ajiyan gwandu Alhaji Abbas Jiga chairman ya gaya ma,
ana ta tafiyar da harkar nan, gwamnati ta sai da wannan bangaren, kowa ana ce ku ce wayannan suna ganin laifin wayannan suna ganin laifin wayannan, ka fahimta? To yanzu shi irin su Alhaji Abbas da shauran wayanda suke kan jagorancin wannan kamfanin, yadda ya maka bayani, a gwamnati tana so a gyara, saboda haka ba za ta kwace kamfanin wani ba dan ya je banki ya ciyo bashi, ka fahimta? Dan gudanar, to shine aka kawo ire-iren su kuma shine suke wannan zagayen su gane ina gaskiyar magana yake da a gyara. To chama ina ganin kila sai ka dauki GM din ga namu aiki. Don na ga ka koma magana kana ina ga ma gaskiya magana haka shi ai shi yasa kaje ya kawo magana gwamnati abin ne an kasa da biri daga wutsiya shine aka kawo su tantance menene gaskiyar magana. Ɗaya daga cikin matsalolin da aikin ko a ce matsalar wuta a wannan ƙasa shine tsaron kayan ketco ba a nan Kebbi ba a wurare da yawa muna samun matsala, ko ni nan unguwanmu na mun samu lokacin da aka zo aka sace wayar da ke wurin. To muna tausaya ma kamfanin kwarai da gaske saboda irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ba a nan jiha ba, ina ganin a Najeriya gaba ɗaya. Kuma muna sane da cewa ma'aikatan ku kan je yankan wuta sai kaga ana kai musu hari a wurare. To wani tsari ne kuke da wanda za ku kare lafiyar ma'aikatan kuma waɗannan kayan musamman da dukiyar kila injiniyoyi ko? Mun gode kwarai, wannan abu ne da ya dame mu sosai, saboda ba zai yiwu ba a ce ko da kudin Kaduna Electric ko da taimakon stakeholders kamar Kebbi State Government na jama'a su samu wuta, sannan kuma a cikin jama'an kuma ya zama daga nan za a zo a yanke kebul a sace ko a yi vandalizing transformer da irin ire-iren abubuwa kamar haka. To muna da masu gadi da 'yan sanda ma wasu wuraren, amma koyaya muka yi so muke jama'a su gane harkar wutan nan da kayayyakin Kaduna Electric na ba da electricity din nan, na ba da wutan nan na Kaduna Electric ne, amma fa Kaduna Electric din nan ba mutum ba ne, kamfani ne. Kamfanin nan kuma muna kawo wuta ne wanda in aka bari aka sace mana kaya haka, ba Kaduna Electric ke cikin duhu ba, kastomomi ne ke cikin duhu. Unguwannin da aka bari aka yi wannan, aka aikata irin waɗannan aikace-aikacen su suke cikin duhu. Saboda haka jama'a su bar gani kaman wannan kayan Kaduna Electric ne ba ruwana, akwai ruwanka. Saboda kada ka sake a zo sai da aka yi vandalizing transformer an shiga duhu sai a kawo korafi, mun yi sati 2 babu wuta, mun yi sati 3 babu wuta. Idan aka ci gaba haka, ta ina ake ganin Kaduna Electric za mu samu kuɗi mu ci gaba da irin wannan gyare-gyaren bayan kuma muna ji muna gani ana mana sata. To lafiyan ma'aikatanmu babban magana ne a gurina ga management ɗinmu. Bai dace ba, kuma ba wani sana'a da za a ce mutum ya fito yana aikinsa bisa ka'ida a ce an kai mai hari. Ba abin da ma'aikatan suka yi banda su zo a tunawa jama'a ko a nemi kudin wutan da suka sha a hannun customer. Babu a kowane wajen da za a ce wannan ya kai ga za a kai wa ma'aikatan hari, kuma abu ne wanda ko da wasa ba za mu karba ba a kowane wuri. Satin da ya wuce mun samu incident a Sokoto wanda wani malami da ɗansa suka yi atakin ma'aikacinmu. To ba da bata lokaci ba abokan aikinmu suka shigo maganan, muka kai ga 'yan sanda suka shigo aka kai su, kuma yanzu muna bin process na hukuncin, kuma insha Allah za a hukunta su don mu nuna jama'a cewa irin wannan behavior an ba abu bane da kwata-kwata muna son ya zo kusa da mu, kuma muna cikin duk inda za mu iya da ya zama ma'aikatanmu safe rana dare ga waɗanda suke aikinsu bisa ka'ida
ba tare da an yi intimidating ɗinsu ba ko an kai masa hari. Masha Allah. To ranka yi Allah ya taimaki MD da zo muna tare da tawaga ajiyar Gwandu a fada mai martaba sarkin Gwandu inda aka kawo wani shawara, wato mutanenmu na karkara suna sauraron mu suna ganin kamar mu da muke birane mu muke shan gata, muna shan lantarki, su lantarki bai kaiwa gare su, kuma ana samun korafin cewa can dawowa da kudaden da aka sha na wutan ma ya fi wuya. Na ji an ba da wani shawara a fadar mai martaba sarkin Gwandu yadda za a iya jawo ya kasance ba wai maganan ma mai da kudade ba, har da kariya da jagoranci. Wani irin shawara aka bada game da shugabanci da za a yi amfani da shi wurin gyara ayyukan ku? Assalamu alaikum. Amin. Lalle an ba da shawara ta a yi aiki da hakimai waɗanda ba su da takardu saboda a samu a ansa kuɗi su taimaka ma Kaduna Electric a karɓa kuɗi a karkara. A kayi bayani cewa a karkara ba a samun wuta sosai kamar birane. So ina son ƙara ba da bayani akan shi. Ina tabbatar muku cewa a ƙauyuka sun ma fi birane samun wuta, saboda layin da ke kai wuta a ƙauyuka to shi kusan muna kiran shi 33 layin ne fida. 33 fida kuma ita tana ba da inda akwai wuta to tana ba da wutan nan. Duk lokacin da akwai wuta da kayan ji to tana ba da wuta. Matsalar mu da su shine karba kuɗi, kuɗin ne ba su fitowa, so shi yasa muke neman taimako, kuma alhamdulillah yanzu an yi magana kai. Za mu biyo baya a haɗa kwamiti a zauna a ga yadda za a yi a je wannan ƙauyuka da a haɗa kai a ga an samu wani duk wanda ya sha wuta ya biya daidai wutar da ya sha. Mu ba mu son mu cuci kowa, mu kuma mu nema kamfani aiki ne, ba mu son wani ya cuci kamfani. So kuma akwai maganar mitirin da MD ya yi magana, duk waɗannan wuraren muna da list ɗinsu mun rubuta mun zana, don haka dukan su za mu samu su mita gwargwado. Wutar da ka sha sai unit ɗinka ka sa gwargwado abin da ka yi, to abin da za a yi kenan. Amma akwai bashi mai yawa kamar yadda MD ya magana, bashin nan yana da yawa sosai, kuma ba na bane ku kadai, kuma ba na bane ku kadai. To an san wannan kuɗi na da wahala, kuma yanzu a halin abin da ake ciki game da karɓar kuɗin, za ka ga kamar yadda shi shugaban sayarwa abin nan marketing ya yi magana, an ba mutum bil na 10,000, an je a karɓi kuɗi ya ba da 2,000, to 2,000 nan bai ma tsaya ya karɓi receipt. Haka akwai ya ba da, an ce ma'aikatan da kuke ɗauka ne, ai wasu daga cikinsu duk ma abin da aka ba su kawai ba su yanke wutan sai su zira aljihu. Me za a yi a magance wannan ranka yi? An ce kuna da wasu ma'aikata wanda na goro suke ansa, ba sa kai ma kamfani, suna ƙara talauta kamfanin. Wani mataki za a ɗauka akan wannan? Kafin nan dai shi customer da ya ba da wannan kuɗin ya san abin da yake yi, ba kuɗin wuta yake biya ba. Tsakanin wannan customer da wannan ma'aikacin namu sun san abin da suke yi. Kada kuma a ce a fara nuna hannu ga ma'aikatanmu, a'a ma'aikatan masu a'a. Shi wanda aka kawo mai kudin wuta 10,000 ya bada 1,000 bai nemi receipt ba, ya san me yasa. Muna kira ga jama'a, duk kudin da aka bada ba a karbi receipt ba. Kaduna Electric ba mu san da wannan kudin ba kudin wuta aka biya ba. Muna da ofisoshinmu, muna da terminals POS nan da ake yawo da su, muna kuma da area offices wadda nan muke so jama'a su zo su biya kuɗi nan take, kuma za a fito musu da receipt ko meter number ko account number, ba kuɗin da zai bata a hannunmu. Magana a ce an biya kuɗi bai shiga account ba, an wuce wannan, tun ba bankin da aka kai kuɗi ko kuɗin baka biya ba ko ba a gani ba. Amma a ce a na biya kuɗi bai shiga, duk wannan an wuce nan tuni. To akwai wasu kuma jama'a da Allah su daina ba ma'aikatanmu kuɗi ba tare da sun karɓi receipt ba. Ko da kuɗin ba su kai ba su tabbatar da sun karɓi receipt. Mun fi so da kuɗin su kai gaskiya. Ko ba su kai ba amma ko sile aka wada a karɓi receipt ɗin sile.
gobe aka ƙara naira a karɓa wannan receipt na naira. Wani ɗin ma cikin wata kwana 30 nan da yake da 10,000 nan yana iya biya so 3 ba mu hana ba. In zai biya 3,000 yau ya biya 5,000 gobe ya biya 10,000 dai kaga dai ta fito yawa. Sai ɗan ƙarin bayani kaɗan game da abin da MD yake magana, wato mutane kuma a dinga lura da rasadin da aka karba. Saboda akwai ɓata gari, wasu ma ba ma'aikatanmu ba ne, amma sun san yadda za su je su markaɗa rasit su baka su kanshi kuɗi, kai kana kurin ka biya kuɗi alhali kuɗin ka ba wani ne rasit ɗin bugi aka baka. To mutane yana da kyau su lura da sunansu da sunan mita ɗin da zai fito ga rasit ɗin da kuma sunan kamfani. Kanka ta yi ka an shi POS ɗin mai biredi ka biya kuɗin Kedko. Masha Allah. Saboda ƙara bayani, wani lokaci rasit ɗaya mai kyau ne na mutum wannan wanda ya bada, sai a je a aiko da kofi din shi a fito da shi guda 5 ko 6 a ba wasu, saboda dai ba su iya su tsaya, ba su da lokaci su duba me aka yi duba su gani su ba nasu bane, amma sai a ba su ai samin din su da shi. To mun ga waɗannan irin wannan cases da yawa, suna da yawa. To masha Allah, akwai wata matsala akwai dan karin bayani tukuna. Kuma abinda karin bayani a nan shine ko ina akwai bata gurbi ko ba haka ba. Duk ma'aikacinmu mun yi gargadi ga ma'aikatanmu cewa su tsaya su yi aiki akan gaskiya tsakani da Allah. Duk ma'aikacinmu da muka kama yana irin wannan cutar ko almundahana za mu sallame shi ne sakon da muka zauna da union din ma'aikatan kamfanin. To an yi ittifaki cewa wanda yake irin wannan cutar yana kashe kamfani ne, kuma yana kashe wutan ma da za a rika samu ga al'umma. Saboda haka shi kamin ya kashe kamfani ko kamin ya kashe mu, shi za mu cire shi daga cikin mu. An gani a matsayi na dan jarida ba tare da ka gaya mun ba, na samu labarin jiya tafiya kuso kujeran wasu sai dai labari. MD ai haka. Yadda chama ne ya magana, dama na manta ne ɗazu da ka tambaye ne batun a ce ma'aikatanmu sun karɓo kuɗi ba tare da sun ba da receipt ba. Inda chama ne ya magana 100% wannan haka yake. Don ba zai yiwu ba a ce muna cikin halin da muke ciki, waɗansu daga cikin abokan aiki kuma suna da irin wannan niyan. Gwara marabu da su kafin su kashe Kaduna Electric. Tsakaninsu dai da customer shine yanzu dai muke wa customer magana cewa da irin wannan hudan ba zai kai mu ko ina ba, kuma ba kudin wutar suke biya ba. Ma'aikatan mu dai da suke aikata irin waɗannan abubuwan mun ji dai daga chairman yadda muka daidaita da union kuma a kowane wajen aiki ba a zama da irin wannan masu dan hali yawa. To gaskiya ne akwai magana da na so dan mai shirin ba dan saboda wayanda suke shigo a cikin shirin yanzu bari in sa ina zuwa hakuri mai sauraro, in yanzu ka shigo cikin wannan shirin to muna yi malale marhabin, kuma muna tabbatar ma cewa in dai kana magana Kedco wato Kaduna Electric Distribution Company, wannan kamfani wacce take sayar da lantarki ga al'umma jihohin Kaduna, Kebbi, Sokoto da Zamfara. To manya-manyan jigoginta guda 5 wanda yake daga su kankat ba wani sai to inda wannan kamfanin da ka gama to suna cikin ɗakin nan da jim kaɗan za mu buɗe layukan wayan mu don saboda a yi musu tambayoyi na arziki, a ba su gudunmuwa, in kuma akwai korafi shi ma na arziki abin da yake ta da su kenan, musamman su ji korafe-korafe don an kawo wani sabon gaba ga yadda ciyaman ya faɗi. Gwamnati ta kafa wannan sabon board na wannan kamfani da niyyar cewa su zo, su ba ma'aikatan gwamnati ba ne, su ba ne suka sayi wannan hannun jarin da su, amma su shiga tsakani su gano menene gaskiya, don gwamnati ta gaji tana so a inganta harkar lantarkin wuta a Najeriya. Nan da jim kaɗan za mu buɗe muku layukan waya don koyi wannan tambayoyin, amma kamun lokacin Alhaji Lawai na da tambaya. Dama tambayar batun billing cycle da muka yi a baya wanda shi MD ya yi magana, wato ma'aikatan gwamnati
suna samun matsala wurin biyan bil a ƙarshen wata. Wani sa za ka ga an kawo bil tun 20 ga wata kuma za a fara kewayawa ana yanka wuta. To ban san ko akwai wata ɗaɗɗaga ƙafa da za a iya mu ma'aikatan gwamnati su kai aƙalla 26-28 lokacin an biya albashi don mutum ya ji daɗin biyan bil. Wannan magana yadda GM ya faɗa da ka je wajen wawaran nan da ka ji ansan da muka bayar saboda an yi wannan tambayan. Muna da la'akarin hakan cewa waɗansu albashin nasu ma sai ya wuce 1 ga wata 2 ga wata haka sannan za a biya, duk muna sane da shi. To amma maganar da muke shi ne in an biya ka albashin naka ka biya kuɗin wutan wani abu ne kaga daban. In an biya ka albashin ka biya kudin wuta, ai mu ma mutane ne kuma in muna hurda da kwastomomin mu muna kokarin mu fahimci yanda al'amuran su yake, mu ga kuma yanda zamu kyautata musu mu tabbatar da cewa hurdan mu ta yi kyau. To in mun san cewa ma'aikatan gwamnati ne salari suke karba kuma salari baya fitowa wata ila sai 1 ga wata 2 ga wata 3 ga wata, amma mun san kana biya, mun san da an biya inda aka ce 4 ga wata 5 ga wata ka biya albashin. Ai wata ne ko ba haka ba, ka biya wannan watan 4 ga wata mai zuwa ka biya 4 ga wata mai zuwa ka jera wata 3 4 5. Kowaye ma'aikacin mu ya zo ya ga wannan shi da kanshi zaka ji ya ce wani babu damuwa rana kaza na tabbatar muku da zai biya kudin wutansa, ba zai dame ka ba. Haka abin yake. Wani sa'in kuma abin da yasa zaka ga waɗannan ana ma haɗa kafa, ai kama tara bashi kaca mu bashin nan yanda MD ya faɗa haraji muke biya, ya za mu yi da shi? Diya kuke biya. To ka gani, to wani sa'in to sai mun bi wannan kuɗin mu ma mu samu mu rage wa kamfani nauyi. To inda muke tafiya ba matsala bane, in dai za a biya ba mu da matsala duka, ba mu da matsala. Amma ka ga mutane wani zaka duba sai ga an wata 3 wata 5 wata 6 bai biya ba, to kaga ai akwai matsala. To kaga ba za mu saurara mu ce wai sai mun jira sai 2 ga wata ko 3 ga wata, saboda ka riga ka nuna wani launi. Kuma a current bill din da aka baka in shi kadai ne bill ɗinka, ai ba mu taɓa maka wuta. Duk wanda kaga an yanke mushi wuta yana da bashi ne da yawa akan shi, amma an baka bil yanzu 20 ga wata a zo kuma a yanke maka wuta, kaga ba mu haka. Da mu an dubi bil ɗinka wannan watan ne kawai baka biya ba, za a jira ka zuwa ƙarshen wata ba baka lokaci. Amma wanda ke da bashi, yawancin mutane suna da bashi tule over 1 million naira akwai account din mutum guda 1 million ya ki biya shekara da shekaru har sun kai over 1 million. To na lura wasu gidajen haya ne, to sai kaga wannan ya tashi ya babbashi, kai ka zo sabo, irin wannan matsalolin ya kukan yi da shi? Kuskure ne gaskiya. To masha Allah, mai sauraro a halin yanzu za mu je wani hutu na rabin lokaci. Bayan mun dawo za mu gaya muku lambobin wanda za a iya kira mu don a samu muhawara zantawa da wayannan manya-manyan jigogi na kamfanin Kedco, wato Kaduna Electricity Distribution Company, da muka samu bakoncin su a cikin wannan tashar ta Rayhan Radio mita 99.9 zangon FM. Kamun lokacin a karɓi wannan sabon. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta. Kai jama'a, wannan abin takaici da mai ya kama, san zuciya da rashin imani ya zame ma mutane ado? Allah wadaran naka ya lalace. Kasimu me ya faru ne? Na ji kana ta surutu har da tofin alatsi ne. Bari malam Kasimu, yau kwanan mu 3 ba mu da wuta. An samu wani mara tunani da rashin sanin ya kamata, ya shiga transformer, ya datsa kebur inda ke ba mu wuta. Duk unguwan cikin duhu ake ɗib. Ai naku da sauki, mu yau kwanan mu 9 ba mu da wuta. Yaron nan karo dan gidan yar buga ya shiga transformer yana taɓe kankace komo transformer ya buga, yanzu haka an ce transformer ya lalace. Wani abun haushi ma wai wasu jama'a na zaune suna kallon shi a lokacin, amma aka kasa samun wanda zai tsawata mishi, sai da ya kai mu ya baro tukunna. Kash, abun bai yi daɗi ba, wai mahaukaci ya ci kashi. Shi yasa kullum kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke faɗakar da mutane a daina jone-jonen wuta ba bisa ka'ida ba, a daina sagala waya idan aka yanke wa mutum wuta.
wuta, a daina lalata mita, sauran kayayyakin samar da wutar lantarki. Uwa uba, a daina sa 'yan bani na iya shiga transformer da zimmar yin gyara. Kai ko halleru, ai nan gaba sai kun yi tara so tara ba ku samu wuta ba. In dai za ku ga ɓata gari suna lalata kayan amfanin jama'a kuma ku ƙi musu tsawa. To ayun kunne ya ji masu iya magana kan ce jiki ya tsira. Sata da lalata kayayyakin lantarki babban illa ce ga al'umma kuma yana kawo koma baya ga tattalin arziki da jin daɗin jama'ar ƙasa. Mu kai rahoton duk wanda muka ga yana aikata wannan laifi ga hukumar 'yan sanda, civil defense ko ofishin kamfanin Kaduna Electric mafi kusa. Wannan sako ne daga kamfanin Kaduna Electric. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta. Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na sayo wutar lantarki na naira miliyan 5,000 zuwa miliyan 7,000 a kowane wata? Shin ko kun san cewa wajibi ne kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya biya kuɗin wutar da ya sayo a duk wata? Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na biyan taron kashi 4/100 na kuɗin wutan da bai biya ba a duk wata? Shin ko kun san cewa dukkan kamfanonin samar da wutar lantarki wato generation companies da kamfanin dakon lantarki wato Transmission Company of Nigeria TCN sun dogara ne kaco kan kuɗin wutar da muke biya domin gudanar da ayyukansu? Shin ko kun san cewa naira 20 ne kawai a cikin duk naira 100 da kuka biya na kuɗin wutar lantarki ke zuwa aljihun kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna? Shin ko ka san cewa idan ka ki biyan kuɗin wuta ko ka yi amfani da lantarki ba bisa ka'ida ba ka ha'inci makotanka da sauran jama'ar jihar mu baki ɗaya? Shin ko kun san cewa satar wutar lantarki, lalata mita da amfani da wutar lantarki ta bayan gida laifi ne babba wanda ka iya kai ka kurkuku na tsawon shekaru 5 da kuma tara mai tsanani? Turka shi, ashe kenan biyan kuɗin wuta shine kashin bayan ci gaba da samun ingantacciyar wutar lantarki. Dole ne mu dinga biyan kuɗin wutan mu a kowane wata domin samun ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa. Da kuɗin wutar lantarkin da muke biya ne ake siyan transformer, wayoyin rarraba wutar lantarki, gyare-gyaren na'urorin da suka lalace, sayan motoci da kuma biyan albashin ma'aikata. Mu zama 'yan ƙasa na gari, mu rinka biyan kuɗin wutan mu akan kari, mu guji lalata mita ko amfani da wutar lantarki ta bayan gida, mu guji satar wuta ko sagala waya, mu tabbata an ba mu rasidin mu a duk lokacin da muka biya kuɗi. Wannan sako ne daga kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta. Masha Allah mai sauraro barka dawowa cikin wannan shirin na musamman da kamfanin Kedco, wato kamfani mai rabar da sayar da kuma a wutan lantarki a nan a jihohin Kaduna, Sokoto, Zamfara da Kebbi take daukar nauyi a wannan ranar na gabatar muku. Kamun mu je shirin kun ji muna mu tafi hutun rabin lokaci, kun ji muna zantawa da manya-manyan jigogi guda 5 masu zagorantar wannan kamfani a nan cikin arewacin Najeriya, wayanda gwamnati ta tsinto su musamman ta sanya su a cikin wannan lalura don saboda a kai ga karshe na wannan nune-nunen yatsa ga inda matsala yake ga samar da ingantacciyar wutar lantarki a nan tarayyar Najeriya, musamman a cikin wannan jihohin namu. To a kafin mu je wannan hutun na rabin lokaci akwai tambayar da kai a gurguje don saboda na tabbata masu kiran mu za su so su masu dan ba da dan nasu tsokaci a cikin shirin. Da yake an fara ba da ansa wannan tambaya amma na ga MD kamar yana so ya karin bayani. Na'am, me ce ma tambaya? Na'am, dangane da kuɗin da ke taruwa a gida musamman gidajen haya ko gidajen 'yan makaranta haka. Wani ya tashi wani ya tashi ya isko shi kai ka shigo sabo ka isko wannan tsohon bil. To irin waɗannan matsalolin ya kuke yi da su? To salamu alaikum. Wannan magana ce mai sauki wanda kuma ga yadda take. Kaga mu ba mutum muke ba wuta ba, gida muke ba wuta. Gida muke ba wuta kuma gida ke shan wuta saboda akwai mutum a ciki ya yi amfani da wuta. To kaga in ka je za ka karbi hayan shago, za ka karbi hayan gida ko wani abu makamancin haka. Na tabbatar maka da cewa in ka je za ka je ka duba yaya lafiyan gidan ne yake, ko ba haka ba, me a cikin gidan, komai lafiya yake, duk sai ka bincika saboda kana so ka tabbatar da kuɗin da za ka biya gidan ya ci wannan kuɗin, ko ba haka ba. To ai
shi ma ya kamata ka zauna ka duba ka gani a'a gidan nan ka tabbatar da ko shagon nan wani ya tashi to ai hakki ne ka tambaya akwai ina bil din akwai bil din wuta kana so ka gani ba na wuta ba kawai akwai na ruwa saboda in ma'aikatan kamfanin wuta ba su zo ba na gidan ruwa za su zo kaga su ma ma'aikatan ruwa ai gida suke ba ruwa ko ba haka ba to haka abin yake tafiya to shi ya kamata a ce duk wanda zai dau haya magana gaskiya shawarar da za mu bayar shi ne ya yi waɗannan tambayoyin in yayi ya huta kaga in yayi ya ga akwai bashi saboda kaga shi wato mai gida ko landlord ya bar wanda ke gidan ko kuma wanda da suke zama a gidan wannan ya tashi ya bari wannan ya tashi ya bari wannan ya tashi ya bari a ta tara bashi to kaga matsala ce to shi ne muke cewa to duk wanda zai shiga shago ko gida za ka baya ka tambaya cewa akwai bil in akwai bashi to tsakaninka da kai da mai gida ku yi yarjejeniya yadda za a biya mu in muka zo za mu zo saboda ai account ne yana da history yana tarihi za mu zo za mu duba mu gani za mu ce ko jiya ka shiga za mu ce to akwai bashin 100 in baka warware da kai da mai gidan ba to kai za mu ba magana yanke wuta za mu giya maka cewa ga bashi akan ka biya ai kafin a kai ga yanka wuta sai an kai wani gaba sai mun bi ka mun maka bayani mun baka lokaci mun rubuta maka za mu rubuta maka takarda mu ce mun baka lokaci zuwa lokaci kaza ka biya in baka yi bane sannan yake kai ga yanka to alhamdulillah ni so da yawa yanzu kamar da kai tambaya akwai bashi sai ya kawo min wani tunani ga zuciyata shin kuna cewa ana saida muku wannan lantarkin kamar wayanda suke kawo fetur daga turai na san akwai wayanda ake cewa wai suna da wani abu wai shi tank farm suna da manyan wurare na tara lantarki fetur in sun aka saida musu sai su ɗiba sai su dan sayar shin shi lantarki ya harkansa yake wani bututu gare ku ne kato da yan gwamnati ta saida muku kuke ajiyewa ciki kuna yi kuna dan feso mana ko ya abin yake ga injiniya ce to injiniya bismillah assalamu alaikum ina ma ajiye ku na lantarki ba mu da ita subhanallah shi lantarki ba abu ne wanda za ka tara ka ajiye ba lokacin da kake so kai amfani da shi ba a lokacin da aka markaɗa shi lokacin ake amfani da shi ba mu da wani abin da za mu ce za mu tara shi mu ajiye wato da sun turo muku shi da an turo shi dole mu ba mutane babu wani kan famfo da za ku iya rufewa haka a'a rufewa za a iya rufewa in ta kama in akwai misali kamar matsala ta gefen banna ko wani abu amma dai ka ce ka aje shi ka tara kama wani rumbu da za ka sa ka ajiye babu shi dai a wata lantarki babu shi ko a kimiyyance babu shi a yanzu ikon Allah in dai aka markaɗo ta nan dole ba mutane ko masu saida yawa kuma ƙarin haske a nan da yake ya kamata mutane su sani a duk lokacin da aka ga babu wuta muna iya kokarin mu tabbatar da cewa mun samar da wuta ga mutane domin wutan nan idan aka markaɗo ta ba mu ɗauka ba mu cajin mu ake yi ma babu ruwansu in yanzu ka ce kana son wuta yanzu nan birnin Kebbi ina son wuta megawatt 20 to idan aka bani megawatt 20 din nan ko na karba ko na hana mutane sai na biya ta saboda kaga babu dalilin da zai san aje wutar to duk lokacin da kaga babu wutar ne babu ta ne kuma akwai lokutan so samu ne a kawo ta kullum kuɗi muke nema mu yan kasuwa ne kuɗi muke nema so ka ga abin da kake neman kuɗi kana da shi ba za ka rike ba bai ma rukuwa wai ko da zai ruku din ba za ka rike shi ba yana shokin dole masha Allah to alhaji lawa ina ganin mun kawo gabar da za mu buɗe layukan waya za a iya samun mu a sihili 81666 sihili 2137 ko kuma sihili 9 sihili 781 sihili 4937 da kuma ko kuma sihili 81 4476 2656 masha Allah da fatar za a taƙaita don ai ba fatar za a taƙaita ba minti ɗaya ne don masu son magana suna da yawa don Allah a taƙaita minti ɗaya ne salamu alaikum tambaya ko korafi masha Allah
muna saurare ka da muke magana daga ina ake kira? Kuna magana da Awal Abubakar da na da hadisu. To masha Allah Awal tambaya ko gudunmuwa? Na ji shirin da ake kuma abu ya yi kyau sosai Allah da ina muku fata alkai. Mun gode Awal. To a ganin ga wani can shi ma. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah da muke tare kuma daga ina ake kira? Yau kana magana da Bello Bala Kawaji. To Bello Bala ga chairman ga MD ga kuma mayan mutane. Ga Kenko gaba ɗaya cikin ɗakin. To yana musu fata da yari yana musu barka da zuwa. To na. A gurguje. Duk da bamu da lokaci zan da ba abin gane tambaya ne nake so yi na minti guda. Bismillah. Kamar yadda suka yi jawabi kuma mun gamsu da haka. Amma ni ga nawa hasashe ko kuma ga nawa tunani. Shi irin wannan shiyoyi da adda transformer wanda suke samun matsalolin transformer. Shin al'umma adda hakkin su tara kuɗi su sai transformer da kansu ko kuma a'a su adda wannan alhaki na canza musu transformer. Ni shi ɗana ne ka son tambaya ta wadda zai yi musu. To ka taɓa da su gida lafiya. Amin mun gode Bibi Kawoje. To kaji Bibi Kawoje alhaki yake tambaya bari mu kara ɗaya akai. Allo salamu alaikum. Alaikum assalam ranka ne barka da aiki. Barkan mu dai. Masha Allah. Ranka ne ni ma ya tambaya ta kusan irin ta dallata kaɗan amma bambancin su. Game da cabubuwa da take faduwa in ce bai yau haɗe an wako shin ita kekku ita da haƙƙin ta sai cabubuwa ta sa muku saboda wuta ta gyaru yanzu tun da ita da sai suwa muku ko kuwa a kurkuki da haƙƙin ku sai cabi da kanku kusa domin ku sha wuta. Masha Allah za ka samu ansa nan da kaɗan. To alhamdulillah wannan tambayar biyu ta zo ɗaya mu ƙara ɗaya. Ina jin ba ku alayi. To ga wani nan. Ya sauka. To ranka yi ai sai mu dauki wannan tambaya. Injiniya an ce ko transformer ta buga. Ko cabe ya faɗi. Shin alhakin waye a mai cabe? Wato ko ɗazu MD nawa ya yi bayani akan wannan. Haƙƙin sayan transformer ko pole ko cable ko wani abu da danganci harkar da ba da wuta. Haƙƙin kamfani ne su saya su saka. Naku ne wannan haƙƙin namu ne. Sai dai ɗan ƙarin haske a nan shine idan kwastamomi ba sa biyan mu kuɗin da za mu sai wayannan abubuwan kamar yadda ya yi bayani yanzu muna bin bashin biliyan 49. Haka muka ji. To kaga ta ina ne za ka samu kuɗin sayan wayannan kayan? Tunda an rike kuɗaɗe. Yawwa to muna abun da kullum muke kira a mutane shine marmakon ku sai kuɗi ku da kuɗi ku sai transformer ko a sai pole kowa biya kuɗin wuta shi idan ka biya kuɗin wuta mu ka bar mu da biyan gyaran transformer ko sayan transformer ne ta kama za mu sayi mu saka. Wato inda al'adun jama'a mu wurin biyan kuɗin wuta yadda duk ya samu kowa ya kokari ya biya da tsadar kuɗin wutan da gyare-gyaren komai zai ai ba wanda zai ji wani matsalan mun shabba za ka ma san ma ina ne ma wurin masu gyaran wuta ba. Iya haka ka bugo waya kawai bayan da wuta mu je mu kuma abinda za a ƙara wannan din shi ne dan rike kaɗan ka rage ƙaran wayanka dan rike ka sauka. Jama'a sun ce babu ba za su so a wasu wuraren ne don gaskiya akwai masu biyan kuɗin wuta akwai kwastomomi suna biya a kan lokaci mako waɗanda ba za su biya mu ba kuɗin wuta ba ko su ce ba su da shi ko dai ba su ga daman biya ba ko suna hada baki da ma'aikatan mu ba su biyan to gashi yanzu transformer ya lalace kuma yadda shi CTO ya yi magana daga ina yanzu za mu samu kudin a gyara transformer amma fa yanzu za a tara kudi a sayi transformer ba tare da ma an gaya mana ba. Ikon Allah. Customer yanzu kuma ya samu kudi zai saya transformer. Wannan abun bibiya ne. Wato a kawo 2,000 ya buwaya amma a haɗa yan miliyan kaza yanzu nan sai a haɗa. To kaji. Jama'a ya kamata mu ma juna adalci. Ga wani akan layin waya. Hello, salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Babban jiyan barka da wuni. Tare da mai addu'a barkan mu dai. Ya gari ya bada jama'a kana magana da Alhaji Abubakar Alheri baiwa sai Allah dogara ga Allah jari. Masha Allah. Sabbe da barka da shugaba shirin. Yawa ina babban MD na kasa barka da zuwa. Sannan ina son ba da shawara da korafin da aka gare mu na game da harkokin wuta. Na'am.
alhaƙiƙanin gaskiya gwargwado lallai muna samun wuta nan jihar Kebbi alhaƙiƙanin gaskiya amma abin da ke damun ma'aikatan da suke doka matsayin temporary suka mahal da wutar jihar Kebbi ko ba gaskiya ba saboda su ba su da famuna sai ya kasance in ba wuta ta lalace ba a kira su a ba su abin goro shine musabbabin matsalar sannan in kita bai ya kwaɗi ko ka kira su in ba ku mutanen unguwa kun haɗa kun kai ta bai ko kuma a kun kira su kun ce su zo su gyara don ku ba su na goro wanda wuta ba za ta yi ba kai yanzu ma kana yawo cikin garin da nan ka ga illa ta wuta ko wai sun haɗe ko me ka kira ma'aikatan ne ba sai da muka shi wanda samun zuwa an ba ko zawa saboda temporary ne ba ma'aikaci ba ne shi akan temporary ake ɗaukar shi yanzu a yankan wuta a je a yankan wuta da shi an ka tsare a sallame to ka ga wannan abubuwa suna da illa waɗanda suke ƙara gurɓata wutar jihar Kebbi har sai wutar ce unguwa sannan kuma za ka iske wani ce zai wuta zai ce ta ai wuta da wutar da ya kira a gyara ba a gyara ba sati ɗaya sati biyu da wuta sai ce ba zai biya ba. Ka ga musamman tsakanin Allah mu da san jihar Kebbi ko idan muna samun wuta muna da kokarin biyan kuɗin wuta tsakani da Allah. Amma mai yawanci waɗanda azuwa ba su masu duba wuta ko kuma waɗanda suke ɗauka tamfari suke ba masu biyan wuta matsalolin da shi kuma ya ji bakin cikin ya zai biya wuta bai sha wuta ba. Amma gaskiya muna samun wuta yadda ya kamata. Da haka yana kira ga mai girma MD don Allah a ba da shawara ga wa'yan mutane in ta bai yawa aka gaya musu su yi kokarin gyara in wani waya ta haɗe har kayan musu su yi kokarin gyara amma wallahi duk ba mutanen unguwa sun haɗa kuɗi sun ba su ba wallahi za a sai ka kwana biyu sati ɗaya ba ka da wuta don me dan ba za su zo sai kun haɗa kuɗi kun ba su. To alhamdulillah. Allah ya taimaka ya bin MD lahiya kuma ya ƙara ci gaba mai unguwani. Alhamdulillah. To ranka wai kuna da wasu ma'aikata ne na temporary? Zan da ya fara dai ga shi malamin da ya kira yadda ya shaida cewa ana samun wuta. Yau da gobe kuma ga lambar waya shi na koda. Masha Allah ya shaida cewa ana samun wuta a birnin Kebbi. Ga chief technical officer nan zai kara kan wannan nan amma ina son dai in faɗi yanzu ba mu da temporary staff. Wani lokacin matsalolin da ake samu shine customer cikin hanzari a kansa kawo mana report a service center ko a area office su be process da mu sai a nemi wanda ake cewa nepatu ko wanda dai za su nuna kamar suna tare da mu amma ba ma'aikatanmu ba ne to duk wannan suna ƙara kawo complications ne ba mu da contract staff kuma we do not encourage the use of temporary ko contract staff. Ranka kana ganin cikin ma'aikata ku babu wayanda dan son jiki ba sa son shiga rana kawai sai su samu irin wannan yana dan zuwa yana da ana bashi 2,000 2,300. Wannan kawo kuma inda customer ya zo office ne ga area manager ga service center manager ga technical manager an san yadda ake wannan saboda masu son jiki da ba za su fita aiki ba a cikin tsarin aikin mu za mu san da yadda kamata a ce suna aiki ba irin gwajajen nan ba. Masha Allah ga wani kuma kan layin wani. Hello, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam da wa muke magana daga ina yake. Sai an hakuri da ambassador karin tambaya nake sai yawan kai. To a gurguje ambassador ka cinye naka lokacin. Wannan kai dade. Ranka ne kamar yanzu da yayi bayanin cewa an kamar aka samu problem a wuta sai an je can an yi complaint. Kamar me dalilin yake hana a samar da lambobin kota kwana saboda kila wani wuri ka ji ta kai su ana gobara ko na kuma akwai wata nefa. Ba su da lambobin da ake kiran su kota kwana. To albishirinka a cikin wannan sabon tsarin da suka fito da shi yanzu ce ko wannan ne na farko da za a daina jinka game da maganar nefa ina kyautata zaton nan da wani dan lokaci ko shirin waya ko ta yanar gizo insha Allah cikin mahara da aka yi dazu a wayannan wuraren da aka je daga gidan mai girma sarkin Gwandu mai martaba zuwa gidan murna har mu'amalar da aka yi da jama'a to za ka ci gaba da samun wannan dama za ka ji lambobin waya da Facebook da WhatsApp da mai da za ka iya samun su kai tsaye lokaci daya ba ko a jihar nan shi kadai ba don a cikin gyaran da ba su an kira su kamar yadda wani ya ce ba su cika zuwa cikin lokaci ba an kira su da kuma ai yanzu in a unguwarku in kuna da wani mai son jiki irin wannan da bai zuwa ka sanar kawai ga wayanda za su samu kira
na zuwa lokaci kaɗan insha Allah. Akwai call center, muna da call center wasu suna aiki 24 hours. So nambobin duk inda call center take ko tana nan ga Kebbi ko tana Sokoto ko tana Kaduna duka ɗaya ne saboda namba ne za ka kira. Su kuma za su yi login, za su ɗauki wannan issue din, su yi tagging din shi kuma su yi following din shi up. Sai sun rufe shi akwai abin da ake kira trouble ticket, za su buɗe mai account na shi na wannan issue din kuma za su dinga following din shi ne sai sun rufe shi. So don haka akwai wannan, muna da wannan nambobin. So mutane ne ba su sani ba amma yanzu za mu yi kokari mu wayar da kan mutane kuma mu yaɗa wannan nambobin in Allah ya yarda. Kuma kaman another karin mu haske da Allah saboda wannan social media din muna on Facebook, muna on Twitter, muna abubuwa ne waɗanda na zamani yara matasa sun san da su kuma idan suka yi magana akai yawa nan take za ka ga an ba da response akai insha Allah. Masha Allah. To ga wani shi ma. Assalamu alaikum. Lokaci ya gare. Mai sauraro da haka dai muka kawo ƙarshen wannan shirin. An ce laifin daɗi karewa a wayannan shugabannin namu wanda yake a cikin ɗakin nan kamar yadda kuka gani kuma kuka ji gwamnoni na jihohi daban a baya sun ce cewa jihar Kebbi tana samun fifiko wurin samun wutar lantarki. Wannan duk mai tafiya a cikin tarayyar Najeriya ya san ba karya ba ne, gaskiya ne. Cikin wannan kamfanin kamar yadda na gaya muku wanda yake jagorancin ta baki ɗaya yanzu shine Alhaji Abbas Jega, wato ajiyan Gwandu, wanda yake shi yake jagorancin ta, shi ya karbi ragamanta a halin yanzu dan asalin jihar Kebbi ne. A cikin ɗakin nan a cikin tagawagarsu akwai shauran 'yan Kebbi guda biyu da suke tare da su, da zuwa inda suke bayani na samu labarin cewa cikin mutum 3,000 da Kedko take ɗauka aiki a Najeriya gaba ɗaya, mutum 300 gaba ɗayansu 'yan asalin jihar Kebbi ne. To ina ganin ya kamata mu yaba, mu jinjina ma wannan kamfani, mu kuma yi godiya ga Allah da ya sa shugabanninmu suna cikin masu jagorancinta, da fatan cewa Allah ya ba su nasara akan wannan sabon sauyi da suke nema su kawo, wadda gwamnatin tarayya ta sa su akan maganar inganta harkar lantarki a Najeriya. Da fatan mu ma kanmu za mu ba su haɗin kai ga duk inda ake bukata, musamman wurin biyan kuɗaɗenmu na wuta da tsare kayan aikinsu. Da haka muka kawo ƙarshen shirin. Ina godiya ga mai girma ajiyan Gwandu Alhaji Abbas Jega, ranka mun gode da shigowa cikin shirin da samun zuwa nan gida Birnin Kebbi. Amma na san kila duk da lokaci ya ƙure za ka so ka yi wani kira wanda ko ya gibanci lantarki ko bai gibanci lantarki ba, mu dai muna farin ciki da aka saka a wannan wuri da shauranku da kuke nan. Me za ka so ka gaya ma mutanen jami'a? To jama'a jihar Kebbi, ni dai dan uwanku ne kuma a hannunku na tashi. Ina so a yi wannan kasuwancin na samun wuta bisa gaskiya, mu ba ku wuta ba da bil na gaskiya, ko kuma ku biya kuɗin wuta da aka ba ku wanda kuka san kun sha. A haka da yin haka kuma ina fatar jihar Kebbi ta samu ƙarin bunƙasa ta hanyar samun ingantacce da wadataccen wutar lantarki. Allah shi taimaka mana. Mai girma MD, kai ma na san kila za ka so ka rufe da wannan abu. To shama ya gama. MD ya sallama. To muna godiya ga wayanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shirin, da kuma fatan duk wanda ya ji wannan sakonnin zai yada ga yan uwa. A gudu tare, a tsira tare, a biya kuɗin wuta saboda gudun shokin. Da haka a madadin abokin aiki na Alawar Suleiman, ni Sa'id Kafinta nake cewa ku kasance lafiya. Idan kettino Rayhan radio do cappanɗe jeenayi imma jeenayi e toɓɓe jeenayi do darorde FM. Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku sauraro daga kamfani mai